Domin samun sabbin bidiyon mu, danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sabbin bidiyon mu da zarar an ɗora. Za ku iya danna mana alamar like domin samun bidiyon mu akan Google. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhun ma'abota saurarona a wannan kafa ta ilimin noma da kiwo. A bayanai na baya da suka gabata akan yadda ake kiwon kajin gida a zamanance, mun yi bayanai daki-daki mataki-mataki. A bayaninmu na ƙarshe wanda shine muka yi bayani akan yadda za a zaɓi lafiyayyun kaji, wato kashi na 5, mun yi bayanin siffofin kajin da kuma yadda ya kamata a saya idan an je kasuwa. A nan za mu yi bayani ne akan yadda ake samar da abincin kaji na gida da kuma yadda za a ba su abincin. Don haka masu sauraro na sai ku ɗan yi haƙuri a cikin wannan bidiyo, zai ɗan yi tsayi gaskiya, saboda bayani ne mai matuƙar muhimmanci da ya kamata a ce kowane mutum ya ji, domin ba iya kajinsa na gida ba, hatta kajinsa da zai iya saya na gidan gona zai mara amfani. Da farko dai, samar da abinci ga kajin gida abu ne mai matuƙar sauƙi da aka kwatanta da kajin gidan gona. Da farko dai, duk wani abinci da kaji za su ci dole ya kasance mai gina jiki ne, mai ƙara kuzari ne da lafiya. Don haka a nan za mu yi amfani da irin kala abincin da muka fi samu ne a yankunanmu kafin mu yi nisa, amma bari mu fara yi wa abincin aji-aji. Aji na farko, fasalin abincin bisa tsarin al'ada. Wannan shine kamar a zuba wa kaji abinci irin gero, dawa da dai sauransu, su rika caccaka suna ci. A nan hima wannan tsarin na da amfani idan aka dan gyara shi ta fuska biyu. Fuska ta farko, canza tsarin zuba abincin. Ma'ana, maimakon mai kiwo ya watsa kajinsa tsabar abincin kai tsaye a ƙasa su ci, sai ya nemi kwanon zuba abinci na zamani ya rika zuba musu yadda kajin ba za su iya ɓata tsabar abincin ba ta hanyar yin tono, sannan hakan zai baiwa mai kiwo damar tattalin abinci mai yawa yadda ba zai rika yin asara ba. Fuska ta biyu, canza kalar abincin. Ana idan mai kiwo ya zaɓi wannan tsarin, to dole tsabar da abincin da zai rika baiwa kajinsa su zama suna daga cikin kalar abinci masu nagarta kamar dawa ƙaura, wato yellow corn, saboda a jikinta akwai vitamin A. Sai alkama, domin tana ƙara kaji ƙarfi da ƙarfin manakar abinci a cikin kaji, domin idan abinci na saurin niƙewa a cikin kaji da wuri za su girma. Gyaɗa, wannan sinadarin ƙarawa kaji girma ne. Sai dunƙulen jini, shi ma na girma ne. Sai vitamin da antibiotics kamar salad, kabeji da zogale. Sai attarugu ko ɗanyen barkono ko busasshe idan a dusa za a haɗa. Waɗannan masu magani ne, wato antibiotics. Haka kuma suna taimakawa wajen haɓaka girma, amma da su da vitamin ba kullum ake bayarwa ba. Sannan ana ba su kankana, ita ma tana da matuƙar amfani, musamman ma a lokacin zafi da lokacin da kaji ke yin ƙwai. Daga ƙarshe, mai kiwo ya sani amfanin wannan tsarin ciyarwa shine zai rage wa mai kiwo yawan kuɗin da zai kashe ga kuma sauƙin aiwatarwa. Amma a nan, idan kaji ƙananu ne, dole a fara ciyar da su da dusa har zuwa lokacin da za a fara ba su tsaba. Wannan bayanin zan yi shi idan muka zo bayanin yadda ake renon kajin gida a zamanance. Sai fasali na 2, fasalin tsarin abincin zamani. Bayan fasalin tsarin abincin na bisa tsarin gargajiya, sai akan hanya ta zamani. A wannan tsarin abincin, samar da abincin ake kamar a kajin gidan gona wajen haɗa dusa. Don haka kafin bayanin, bari mu yi wa abincin ɓangarori, mu fitar da kowane sashi da ke ɗauke da wani kashi da abincin ke ɗauke da shi. Kashi na farko, masu saka ƙarfin jiki kamar masara, gero, dawa, alkama. A nan mutum zai iya ba su kowanne domin sama kajinsa isasshen ƙarfi, kuma irin wannan abinci mai sanya kuzari kaji suka fi buƙata. Amma bincike ya tabbatar idan kaji suka ci alkama ko acca a cikin kwana 3 zuwa sati 3, naman cikinsu wato na tumbinsu na ƙara kauri da nauyi, ta yadda kaza za ta ke iya niƙe duk wani abinci na tsaba cikin sauƙi. Sai masu gina jiki kamar waken suya, gyaɗa, busasshen kifi. Waɗannan guda biyu suna da matuƙar tasiri wajen gina jikin kaji kowane iri ne. A iya binciken masana haɗa abincin kaji,
yana da matukar wahala a haɗa abincin kaji babu waken suya a ciki, domin duk wani abinci da ke ɗauke da sinadaran gina jiki zai yi wuya ka samu kamar waken suya. Amma sai dai waken suya yana da wata matsala ga kaji idan an haɗa shi a dusa ba tare da an soya ba, domin yana ɗauke da wasu sinadarai da ake kira anti-nutritional factors da turanci, waɗanda ke hana abinci saurin niƙewa a cikin kaji ya bi jikinsu, wanda hakan na sanya kaji rage cin abinci. Idan kuma suka rage cin abinci dole girman su ya tsaya. Wannan shine dalilin da yasa ake soya shi a ƙone waɗannan sinadarai, amma kuma dole a lura wajen yin hakan, domin idan zafi ya ƙone shi da yawa hakan na iya shafar asalin sinadarai masu amfani a jikin kaji da ke tare da waken. Don haka idan mutum ya san ba zai iya ba, sai ya nemi busasshen kifi shi ma zai yi. A ɓangaren gyaɗa, ita kuma ana amfani da ita a wasu lokutan don ƙarawa abincin kaji inganci ta fuskar gina jiki wajen ƙara mai a jikin kaji ko kuma a rahin waken suya ko kifi. Sai kifi, kamar yadda na ce ana amfani da shi kamar waken suya, wannan haka yake idan muka kwatanta shi da waken suya kamar zani ce ta tadda muje. Sai dai shi ba kowa ne zai iya kashe kuɗi ya sayi da yawa ba saboda tsada, don haka waken suya ya fi idan ya zo kifin sai mutum ya saka kaɗan. Sai na uku, masu magani da haɓaka girma wato growth boosters. Manja ko man gyaɗa ko barkono ko citta, tafarnuwa, turmeric, zogale da gishiri, waɗannan duk mai haɗa abincin kaji zai iya amfani da su ko kuma ɗaya daga cikinsu domin haɓaka girman kajinsa na Hausa. Don haka bayanin amfaninsu za mu ɗora a website ɗinmu a nan gaba, sai ku duba ku gani. Bayan mutum ya kammala haɗa kayansa, zai iya bada a niƙa masa su ko kuma a ɓarza masa ta yadda kajin za su iya caccaka cikin sauƙi. Amma idan an haɗa wa mutum dusa, idan mai laushi ce, yana da kyau ya yi amfani da garin ko ruwan koko ya zuba a ciki ya gauraya yadda dai za ta duddunƙule sannan ya shanya ta sha iska. Amfanin yin haka shine duka wani sinadari ko na zogale ko na barkono ko kuma na wani masu sanya ƙarfi ko masu sanya girman jiki duka za su haɗe a wuri guda, ta yadda kowane ɗauka da kaza za ta yi a bakinta za ta ɗauki da kowane irin sinadari daga ciki. Sannan batu kuma akan adadin da ya kamata a saka wajen haɗa dusar shine matakin farko, wato masu sanya ƙarfin jiki su fi yawa da kashi 5.5 cikin 10, a yayin da masu gina jiki za su kasance kashi 3.5 cikin 10, sauran kashi 1 kuma masu ƙara girma da sanya kuzari da kuma magani ne. Doka anan shine yana da kyau mutum ya sani akwai abubuwan da ba a buƙatar su da yawa wajen haɗa abinci, domin duk amfanin suna iya cutarwa. Kamar gishiri, ana buƙatar ɗan kaɗan, kamar yadda za ka saka ka ji ɗanɗanonsa a abinci ka ci lafiya, haka za ka saka ko kuma ka bar shi baki ɗaya. Haka cabbage shi ma ba kullum ba. Daga ƙarshe ina son kowa ya sani matuƙar za ka haɗa wa kajinka dusa da gero, masara ko kuma dawa haɗe da waken suya, za su kai labari su kai matakin da ake buƙata. Sai kuma batu akan hanyar bayar da abincin. A al'adance kajin gida kan tsinci abincinsu ne a ƙasa, ma'ana a warwatse, wanda hakan tana faruwa ne a sakamakon rashin ci gaba ta fuskar basu kulawa ko kuma ta fuskar rashin fahimtar abincin a ƙasa. Asara ake yi, kuma hakan kamar almubazzarancin ne, domin kajin Hausa suna da ɗabi'ar yin tono, don haka barinsa a ƙasa zai sa su lalata abinci mai yawa. Gyara a nan tunda magana ake akan canza salo wajen kiwon su, to tsarin basu abinci ma dole ya canja. Da farko dole mutum ya tanadi abubuwan bawa kaji abinci na zamani, ko ya yi da kansa ko kuma ya sanya makera su kera mai. Waɗannan abubuwa sun haɗa har da abin zuba ruwa ko kuma abin zuba abinci. A nan tunda mun san kajin gida na da ɗabi'ar tono, don haka ko da abinci a kwano yake ba za mu ajiye musu shi ba a ƙasa, sai dai a rataye musu shi zuwa daidai tsayinsu. Suna girma ana ƙara ɗaga kwanon abincin. Abu na biyu shine kajin gida na da ɗabi'ar tashi sama su hau kan abu, ko da kuwa kwanon abincin da muka rataye ne su rikito da shi, saboda ba sa jin nauyin jikinsu. Don haka a nan mafita shine mu samar da kwanon abinci ƙarami wanda ko da sun yi tashi ba za su samu wajen ɗafewa ba, saboda kada su ɓata abincin da muka zuba. Ta ɓangaren ruwa kuma, kada mutum ya bari ruwa ya yanke wa kajinsa, saboda rashin ruwa yana matuƙar yi wa kaji illa sosai. Sannan kada ruwan ya rika tsufa a kwanon ruwa,
wato duk bayan awa 24 a canja da sabo. Idan kuma da wani magani da mutum zai basu kamar rigakafi, zai iya barin su kishin ruwa ya ratsa su kafin ya basu ruwan maganin domin su sha da yawa. Don haka a nan za mu tsaya da bayanin mu. A kashi na gaba za mu yi bayanin akan yadda za a samar da nagartaccen zakara da kuma kaza. Ku ci gaba da kasancewa tare da mu a wannan kafa ta ilimin noma da kiwo. Ni ne naku Bashir Abdulaziz Bulango. Na gode.